in gashinta da dotti za a iya sa shampo. Ki wanke ta fes ta fita. Yanzu misali zan bayar, sai a ce za ki je gun gwamna yana so ya ganki. In za ki tafi da dotti, kai gun matar gwamna ma, kar a kai ga gwamna. Za ki je busususu yadda kike, sai kin yi meye? In kanki yana tsami za ki je? Kusan mu mata wani zani muke da shi na gindin akwati ko zanin ganin gwamna. To sannan ita za ta je ganin mahalicinta kuma ki bata ta tafi da ƙazanta? Wanda za ta je ta haɗu da waɗanda suka fi ki tsarki suka fi ki daraja, mala'iku. Idan kika je daga reception za a ce ki juya. In gun gwamna ne to haka lahiran ma. Ta je ta daga kabari za ta gane matsayinta. Saboda haka tsaftan gawan nan yana taimakawa gawa wajen karɓuwa a wurin Allah. Saboda mala'iku tsarkaka ne suna son tsarkakakken abu. A wanke mata gashi ya fita fes, a sa yatsa, dottin da